Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. So labarin mu yau abin da yake faruwa akan Falasɗin, Gaza, Rafa. Za ku ga cewa wannan bidiyo yana nuna mana yadda Falasɗinawa suke ficewa daga yankin Rafa, ɓangaren boda ta Egypt kenan. Ga shi nan ƙananan yara. Yanzu wannan yana ga mahaifinta an kashe shi, sai mahaifiyarta, sai 'yan ƙannai. Ga shi nan ta ɗauki ƙaramar ƙanwarta. Allah ka saka mana. Allah ka saka mana. Kuma wannan tsinannin da kuke gani sojojin Isra'ila ne, suke ta tattaunawa game da yadda za su shiga Rafa, kuma da alwashin sai sun tarwatsa Rafa. Sai sun tarwatsa Rafa da mutanen Rafa. To Allah kar ka ba su nasara. Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka yi fata-fata da su. Tsinannu. Gashi nan dai kamar yadda kuke ji kuke gani. Gashi nan an fassara da Turanci da translation. An yi substyle ɗinsa. Wai har da wani Allah yana tare da su. Allah ya ba su nasara. Wai amin. Ka ji tsinannu makirai. Insha Allah, Allah zai ba wa Falasɗinawa da Hamas nasara a kan. Rafan sai dai gefe-gefe, amma ta fi ƙarfin ku shige ta da izinin Allah. Insha Allah sai Allah ya fata-fata da makirai. Kuma da kuke gani a ƙasar Girka ne, inda masoya Falasɗinawa suka fito. Sun ji labarin akwai Yahudawa sun sauka a wani otal, shine suka je aka mame otal ɗin da zimmar sai an fito da Yahudawan nan an kashe su. To jami'an tsaro suka zo suka dinga harba tear gas, kamar yadda kuke gani a bidiyo. An sun tarwatsa jama'ar. Ƙasar Girka ma kenan. Akwai masu goyon Falasɗinawa, alhamdulillah. Kuma da kuke gani wani Falasɗine ne ya tsallaka bodar Egypt don ya tsira. Shi ne sojojin Egypt ɗin, kun ga abin da suke yi saboda abin takaici, musulmi ɗan uwan. Kuma da kuke gani jami'ai ne daga garin Amsterdam, suke zanga-zanga. Aka zo jami'an tsaro suka zo suka tarwatsa su, suna dukansu, suna da bulldozer, an musu rushe-rushe. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani an kakkama wasu. Labarai da suke nuna cewa sama da student ɗaruruwa a wannan university ta Amsterdam aka daddaka, aka jiwa ciwuka daban-daban. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Duka sosai. Duk saboda suna goyon bayan Falasɗinawa. Alhamdulillah. Yaƙi ya cinye su har ƙasashensu. Fanta wannan mai ɗaukar hoton gashi nan ba su bata. Mace ce, za ku dinga jin ihun ta sama-sama. Da mana maganin su.
Masha Allah an musu wannan abun ma a hakan. An daddake su amma suna ta free free Palestine, free free Palestine kamar yadda kuka ji. Masha Allah. Nan kuma da kuke gani student ne su ma daga jami'a ta jihar Berlin ƙasar Germany. Suna ta rubuce-rubuce da sa kyanduna da 'yan fulawoyi haka dai na zane na nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa. Wani rubutun ma za ku ga "We are Palestine, we are all Palestine." Gashi nan yana ta nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa. Masha Allah, masha Allah. Allah ka taimaki wayannan bayin naka raunana. Allah ka tarwatsa maƙiyansu. Isra'ila, Amerika da masu dafa musu Allah ka mana maganin su, ka tarwatsa su ya Ubangiji. Sun gallabi al'umma. Ba ma iya mu musulman ba har kiristocin ba su tsira ba kan wayannan tsinannun bayin. Isra'ila, Amerika da ba.